Wannan lamarin da ba kasafai aka saba ganinsa ba ya faru ne a jihar Sokoto, inda aka yi wa mahaifiyar yaron tiyata a asibitin WCWC da ke cikin jihar Sokoton. To sai dai kafin yin tiyata kamar da likitoci suka bayyana, bayan kammala yin hoto an gaya ma mahaifiyar yaron ba za a iya haifarsa ba sai an yi tiyata. Bayan an yi tiyata ne aka ciro abin da aka samu, aka ga saɓanin abin da hoto ya bayar. Yusuf Abdullahi shi ke zamawa mahaifin jaririn wanda aka haifa, wanda ya bayyana min cewa yana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan kyautar da ya basa. Yaro da aka haifa mini a asibitin WCWC, Allah ya kaddara ya zo da wata siffa wadda mu ba saba ganin irin ta ba. To alhamdulillah mun gode Allah, duk abin da Allah ya baka zaka karba hannu biyu, mun karba hannu biyu kamar yadda Allah ya ba mu shi. To so da yake yaron da ya zo da matsala ne irin ta abubuwan nan da muke gani a kasashen duniya. To yau sai gashi Allah ya sada mu da abin na an yi CS, an kawo yarinyar asibiti an ce ba ta iya haihuwa, aka ce sai a yi mata CS. An kai mata CS, an ka cire wannan yaro, an ka same shi da huska biyu. Me huska biyu? Don baki biyu gare shi, hanci biyu gare shi, idanu kuma guda 4 gare shi, sannan kuma yana da matsala ta ga bayan shi, lakkar shi ta hito baya. To sai dai duk da ke na so zantawa da mahaifiyar yaron, amma abin ya gagara sakamakon rashin lafiyar ta tsanani. Maryam Yusuf Muhammad Sokoto ita ke zamowa yayar mahaifin jaririn, wadda ta yi ƙarin haske kan wannan lamari. To, Malam Yasir, siffofin yaron ai kuma kun gani ai kun ga yadda siffofin yaron yake. Yaron kan shi kamar kai biyu ne aka haɗe wuri guda. Yana da idanu guda 4, yana da hanci guda 2, yana da baki guda 2, yana da kunnuwa guda 2. Sannan kuma daga bayan shi wurin lakkashi buɗe yake. Halitta Allah kenan. Alhamdulillah, ba damuwa. Duk da Allah ya kaso ya baka ba haka zai baka shi, kuma baka iya canzawa. Yanayin mahaifiyar yaron da an yi mata operation CS, an yi ta an cire wannan yaro, amma dai ita kanta dai ba ta da wata wadataccen lahiya, tana nan dai ana manejin rayuwa. Wannan lamarin da ya ba kasafai aka saba ganinsa ba, musamman a arewacin Najeriya. Dr. Umar Idris wani ƙwararren likita ne a jihar Sokoto, wanda ya bayyana dalilin da yasa ake haihuwar yara irin waɗannan. Na farko, kamar yadda na yi bayani cewa ya danganta wani bangare ne aka haife su da shi yake a haɗe, da kuma likitocin da za su ɗauki wannan bangaren su kula da shi. Idan aka samu wannan, kowane bangare da aka samu, ko likitocin da ke kula da wannan bangaren za su yi nasu aune-aune, yawanci kuma hotuna ne, ya danganci CT scan, MRI da za a iya yi domin a tabbatar da ya halittan gurin yake. Idan kawunan su ne, bari ba da misali, idan kawunan su ne a haɗe, za a iya samu fata ce da aka gani a fili a haɗe, amma a ciki da ƙashin ƙwaƙwalwa da ya rufe ƙwaƙwalwa da ƙwaƙwalwar ya zamanto kowa na da nashi. Wannan lafiya kalau za a iya shiga tiyata a raba su biyu ba tare da an samu wani shan kai ba. Idan kuma aka samu cewa lallai an isko da fatar da ƙasusuwan da kuma ƙwaƙwalwar da ke ciki gabaki ɗaya a haɗe suke, so wannan lallai idan aka ce za a raba su, za a iya rasa ɗaya ko kuma a rasa su gabaki ɗaya. To amma sai dai masana lafiya sun bayyana cewar har yanzu babu takamaiman abin da yasa ake haihuwar yara kamar irin hakan. Sai dai a wani bincike na likitoci sun alakanta haihuwar irin hakan da rashin samun kulawar uwa, musamman a lokacin da ta yi wata 3 da samun ciki, ta hanyar shan wasu ƙwayoyi ko kuma magungunan sake-sake. Wannan dai shine karon farko da aka samu haihuwar jariri irin hakan a jihar Sokoto. Yasir Sanusi Dagar Bakule, labaran farin wata daga Sokoto, Najeriya.